jini isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Barhama. Da sallama ta da shigo cikin gida na kamala, ma'ana fadar sai da uwar yan faila. Assalamu ala muradin mu mai cire illa, wadai ka salam matso dabtani barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Mama tabbas nai godiya da wanga karamci, babu shakka bai san ki ne ya zama yanci. Izinin da kika yi min nake bidar a daɗo shi, da lumanar begen ki ne yaban asalawa. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Babu wanda ya san sai da bare ya faɗe ta, asalin sufar shawin sanin sirrin cuta. Mamma ta zama barhamar ruhu har jasadinta, duka mai kin mu baya san barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Jinin isa da karamci fatiha sanni da aiki, wanda duk ya rike sanki ne ya zama dan kirki. Mai faɗa da faɗin shehu mai abun mamaki, na ji daɗi da na zo cikin masoya umma. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. To da gaske nake san ki sai ya wallahi, kada kauna da yabanki ne abincin ruhi. Sani baban Abdalla arifun billahi, dai sarshi fatiha gare ne ki ya lufarwa. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Sai da burina in zo gaban kin zauna, na zauna ki izini na tsara yabona. Sai da ki zamo sanadin zuwan mu Madina, ziyarci ma'aiki a mun wannan alfarwa. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Duk abin da nake so ki mun saboda na cuta, dai sar ummul khair sutura a dadota. Sai da ba mu gida a yassare mana mota, da sai da karamar zo a bani dan barhawa. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Zamzami ya gudu ba a Kano babu kamar ki, sai da ummul khair ce ta zama umminki. Shabu bakari cota ko ya zama abbanki, cikar gausi masu daraja da karawa. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Sai da dan shaibatul hamdi dan jibrima, da yan mota dan hatibu ya alfarma. Sai da dan mai kusa hadimin barhama, da harazimu dan shehu sarhamun barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Sai da dan matsayin fito yin famfata hindi, sai da dan mai je ga hadimin kakanki. Sai da domin share mutu karar ranki, dai sarshe wa kabiru ki ta dawe himma. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Mamadan kudu bulmakaitum da alkadarin shi, dai sarbar hama tabbatar da ni a cikin shi. Sai da na yi riko da ke kai ni gaban shi, yi mun shaidar san shi ya faci ya tumamma. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafitiya yar gidan barhama. Babu shakka bai san ki ne ya so barhama, wanda ke ja miki ban
mace a nadama. Babu mu ba mai kin fatiha yar barhama, dukkanin mai kaunar ki ko muna masa hidima. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Kuma domin Abdallah a daidai kamala, Naisar sai da karama da dama da faila, da mutuncin Fauziya a daidai jamala, da Khalifa Mahi matattarar alfarma. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Mamadan ummul kai da ke da ɗan ƙaunar ki, Naisar sai da ummu hana a daɗan sanki, sai dadin sai da rahmatullah taki, Naisar sai da hawa yar gidan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Dole ne in sa hadimai cikin hadararki, a cikin hidima kunki don fitar madadinki. Bana sanya Khalifa si saboda ɗinki, dan wali Alhaji Salisu akwai su da himma. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Sayyidi autan bairama yana kaunar ki, shukura na masoyi yana cikin mabiyanki. Dole in sanya Rabilu Gajibo sun biki, Yusuf bai ben Okashe sun rike mamma. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Sai da kanta a hidimar ki batta kasala, Hajiya Rabi da Mamma Saratu yan faila, murmushin gausi sai da daɗe ta kamala, sai ya mata kallon irin ta dan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Sai da taka lafiya yana kaunar ki, shi yasa ba a hanyar yabo da yin hidimar ki. Sai da ki yi mai fatahi saboda isar ki, Zurafiro mai shebatu da damusu himma. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Tuntuna ta a gare ka dan murabu muradi, Dotija na bana zira kudu bulbardi, shaidan sirrin Shak Habibu a daɗan madadi, dan shehu murabu shehi da damun azama. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Dole ne in ja in tsaya in gaida ubanmu, sai dai mu fitar wali garkuwa a wajenmu, sai sarka a fadar Sharif jinin manzanmu, duk abin da muke so a bamu dan barhama. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Hadiman da suka yi hidima a wanga kasida, da nawa ma mun Fauziya jinin kasida, sai da dubu na jibu je ga kiyi mai mafita, Ibrahim taka gare shi kiya alfarma. Jinin isa da karamci sai da mu mafatiya yar gidan barhama. Da bana ƙara dubun salati naka, a gudun kai da la'ambiya abun farinka, sada alai da sahabin shirin ba sun soka, dole yayi Allah kamar fati hatimin mu. Jinin isa da karamci